danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. So, shusha nan kamar menene ribar ta? To, ribar ta gaskiya yana da yawa don saboda za ka so mai ɗaya 200. To, a aikin da za ka yi da shi za ka zai so mai 200 kala 6. To, a ƙarshe dai gani ma za ka fitar da kuɗin shi kawai. Goma man zai masa sati 2. Nan shushe nan zai masa sati 2. A rana ka san komi rabo ne. To a rana wani zai hada 1000, wani ma zai hada 2000, wani ma an kama koli zai baka 550. Ganin dai kawai ba da iyaka kawai sai dai abin da ya fi kai su kawai.